Shege dan gidan maman Iyabo. Gaskiya ke mun gwani Allah. Kina bari mu ba abin sai ana samun kudi kuma ke kina bari ba kudi a nan. Saka a gadirum. Ita ba ganin dan sanda ta sa dan sanda ka dirum. Ya kamata dai. Kai. Wai da ni da kai wa ogan ne. Ina ogan mu. Kai ogan? Ba mun riga ki zuwa bane. Dan an gawo ki daga bayan sai kenan inspector ne ya kire na mana hankali. Kai! Come here. Come. Uno. Akan sai zan fara sata. Come here. Kar ki kace sai kuma yan san kudi haka. Mace in kika cika fa magana zan sabga miki mari billahi. Wai kai dan sanda ne ko kuma dan rashin mutunci? Kai dan sanda ne kana marasin kunya nan. Ni ma dukan nawa za kai? Kai ka tsaya. Wannan din dan sanda an ce ayi duka. Ka tsaya mu no, shut up. Kana magana za mu su ban mu nan gabaki da mu. Uban mu ko kuma uban ku biyu? Uban mu gabaki da nan. Wani masoya nan line yana bada kudin love, kudin soyayya. Wannan kaka har wani anko ne ma kai da shi. Barayi. Doka ne. Mace ne namiji su zo wuce ta nan gurin. Ba su biya kudi ba. Sai sun biya naira 2.5. Wanda ko naira. Shae. Ko da wata haka. Shae. Kikara misi. Last warning ka kara kuma sai ya fi na da. Kene kin kwana mana mari ba? Su samu. Sai ki bi hankali. Su samu. Shege dan gidan maman Iyabo. Dogs, Talk, Black, Boy, la maquinaria Intel. 4, 2, and Malawawo, Gombe, Ayi. Jira zuwa na, zan shigo da mata, zan shigo da DJ. Me haka? Damana me haka? Kana kai. Haba officer ana tare mana officer duk mutanen ku ne officer mana. Haba officer. Zaka tare kuma ne? Me faru yanzu? Me faru? Ina direban lasus ɗinka. Officer yin shi ne. Officer ana tare fa officer. Zo gaji akwai takaddun ba wai ba ka gane amma mun bar su gida ne zo ka ji. Ka zo ka ji aka ce. Baka da shi. Baki da fike. Baki da wani driving license. Ina da shi. Ko ƴaƴan suwaye ku na kama. Magana officer. Kai. Hey, Dad, ka fito Come down. Me haka ofisa? Me haka? Wai ku suwaye ne? Ku suwaye ne? Doka ne. Dukkan kusan kulle kusan kai kuma gar kama nan. Ba za su na ga tashi office. Na ka je da wannan kai Zo. Officer, kai ka san muna tare da ku mu naku ne. Ka gane bai kamata ana haka zo ka ji muna da wani event da zamu attending ne yanzu. Ko abin da bi event da sai na kulle ku yau. Sai na kulle ku yana. Officer kar ai haka. Wannan kayan fa. Kayanka ne? Mu ne kaya ma kenan. Shooting video da zamu je mu ne yanzu haka ana jiran mu. Abin da bi video. Nace abin. Wannan dan nan ne. Get out. I said come out now. Come out. Ko su ya ka tan ku ya daure. Haka ji. Ba maganar dauri bane. Magana ne ku zo mu sulhu. Ina da takardu. Mu ba sulhu a nan. Sai mun kai kuma garkama. Wai ni baby baka gane mu bane halan ka zo ka tara motan mu? Baby ya za ki ce ban gane ki ba. Maganar gane ki na sani. Maganar soyayyar mu daban. Ai laifin duka aikata daban. Saboda haka wallahi har take na da na daure. Kai talabe ba wani suti a nan. Za cuce mu ne a nan. Kai
kai sai mun kai ka mu gurka mana ba wani suiti nan Yanzu baby ya hadda ni? Wai baka san tare da wa muke bane? Ko da tare da Wai baka gani ne ofisa? Baka san Mr. Baka kallon baka Instagram. ko foto Baka san Mr. Ku da hankali. Da ga ana bin ku a hankali. Ka san waye African rashin ji? Sai na harbe na ta kanka na harbe ka. Madox, musa su abu tuta. Aiki yayi kyau. Mu je. Yan iska kawai. Zan shigo da mata, zan shigo da DJ, zan shigo da kayan shaye-shaye. Jira zuwa na, zan shigo da mata.